A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A wannan rana ta 30 ga watan 12, ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin ni Ahmad Tijjani Hussein Gandu, babban mai ba gwamna shawara a harkokin al'adu da nishadantarwa. A wannan rana sako ne zuwa ga zababben gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, Balaraban gwamna, injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan sako ne a wannan faifan bidiyo. Mun zaɓi mu zauna da kai ya mai girma gwamna akan mu zo mu tattauna bisa abubuwan da muke ji suna shirin faruwa na maganar komawa wata jam'iyya. Abubuwa sun ɗauki zafi, ba mu samu damar zama da kai ba, kuma mun maka uzuri bisa aiki irin na gwamna. Ya mai girma gwamna, muna roƙonka kuma muna miƙa wannan saƙo kamar yadda Allah ya rufa mana asiri ya rufa maka asiri. Allah ya bamu gwamnati, mun sha gwagwarmaya, dukkanin 'yan gwagwarmaya ne, mun ɗibi gwagwarmaya, ruwa da sanyi da zafi, an tsangwame mu, an zage mu, mun ba da rayuwarmu, mun ba da lokacinmu, wasu sun sa dukiyoyinsu, wasu sun mutu, wasu sun yi rashin lafiya. A halin da ake ciki yanzu, wasu sun samu mukami, wasu ba su samu ba. Muke jin irin wannan abubuwan za su faru. Muna ba da shawara, ya mai girma gwamna, zumuncin da yake tsakaninka da jagora na sama da shekara 40 tun kafin mu shigo wannan tsarin. Kada a kalli siyasa, a tsaya, a yi duba na tsanaki, kada a lalata wannan zumuncin. Kada a raba tafiya, ya mai girma gwamna. Idan aka raba wannan tafiya, dole wasu za su ce za su bi ka, wasu za su bi jagora. Wannan ba zai haifar mana da mai ido ba, ba zai zama nasara ga jihar Kano da al'ummar jihar Kano ba. A duba zumuncin 'ya'ya da surukai da 'yan uwa da al'ummar jihar Kano da talakawan gari. Ya mai girma gwamna, ku je ku zauna da jagora, ba maganar a turo wani ya magana ko ya kira jagora ba. Kai ne gwamna, kai ne lamba 1, ka isa ka je ka samu jagora. Duk abin da kuka tattauna, ba wai jam'iyya mai tsintsiya ba, in ma mai akwati ce ko mai agwagwa, in dai tare za mu tafi, mu mabiya ne, muna nan muna bin ku, kuma muna jin daɗin gwamnatinka da irin abubuwan da kake yi. Ba mu da wani haufi, mu ba maƙiyanka bane, masoya ne. Kada a maida masoya maƙiya mai girma gwamna. A tsaya a duba wannan abubuwan, a tsaya a ɗinki baraka, a tsaya a tafi tare. Ba ma so, ba ma bukata a raba kai. Wannan sako ne ga baki ɗaya da yawun ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ta ƙasa. Muna roƙon Allah ya taimaki mai girma gwamna da jagoran mu Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, da jihar mu lafiya, da ƴan uwan mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.